anya kamar kin san na tashi ina jin yunwa baƙar yunwa ma. Subhanallahi malam, me ya faru? Da me kika yi wannan girki? Ba dai dahir kori bane. Haba malam. Haba malam kamar ya. Amma malam da na je ni shagon, haka ya ce min duk kamfani ɗaya ne. Kin min girki da abin da zaki cutar da ni. Bari ki ga da abaki. Ba kwa bincike ne. Ba za ku je inda za ku sai abin da zai taimake ku ba, sai ku je ku sai abin da hada wanda zai cutar da ku. Isa ku cikin walwale. Ainihin dahir kori kenan. Mazubinsa ya bambanta da wancan. Mazubin wannan da mazubin wancan ba ɗaya ba ne. Ku kula da dahir kori shi na daba ne, kar ku biye ma ɗan ɓaren-ɓarema masu yawo da wani suna cewa dahir kori ne. To ba dahir kori ba ne. Hattara akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan dahir kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya Alhaji ku lura tsaf dahir kori duniya ne. Akwai dandano dahir kori idan kun aza. Assalamu alaikum al'umma. Sunana Dr. Musa Usman Abdallah. Sunana Jazuli Muqaddas Kabara wanda aka fi sani da Malam Wakataba. Sunana Ummu Salma Sani. Shin kina buƙatar ki zama sarauniya ko da baki da sarauta? Ko kuma kina so ki zama ɗaya tilo daga ke sai ke? Burin kowace 'ya mace shine ta zama abar alfahari a wajen mijinta. To a cibiyarmu ta Anwar Islamic Traditional Medicine muna canja amare tare da matan aure da ingantattun magungunanmu domin samun zaman lafiya a tare da mazajensu. Baya ga haka, samun gamsuwar jin daɗi da ƙamshi mai ratsa zukatan miji yana daga cikin abin da muke da shi a cibiyarmu ta Anwar Islamic and Traditional Medicine. Ta kawo muku magani kamar maganin hawan jini, Oda, matsalar kwakwalwa, ciwon sikila, ciwon suga, matsalar haihuwa, ciwon hanta, ciwon olsa da dai sauransu. A cibiyarmu ta Anwar muna ba da maganin sanyi na infection na mata. maganin sa na HIV ya kasu kashi uku. Kashi na ɗaya wanda ba su taɓa karɓar magani ba, kashi na biyu wanda su karɓa a wani gurin ba su dace ba, kashi na uku wanda ciwon ya daɗe a jikinsu sun karɓi magunguna a wasu guraren amma cutar ba su warke ba, wanda insha Allah ina laƙanin na rubutu wanda idan an sha za a samu waraka da yardar Allah. A maganinmu na istimina'i da muka yi masa laƙabi da masturbation flosha, Wanda yake wanke duk illolin da ya yi wa mai ɗauke da cutar. wato masturbation flosha. Akwai level 1, akwai level 2, akwai level 3. Level 1 nau'in da ba su da aure, level 2 nau'in da suke gab da yin aure, level 3 nau'in da sun yi auren ba su samu haihuwa ba. Da izinin Allah idan ka zo cibiyarmu ta Anwar Islamic Traditional Medicine za mu baka ingantaccen maganin masturbation, zai yi ma floshin ɗin duk matsalolinka da yardar Allah. Za ku iya tuntuɓar mu a cibiyarmu da take a Zoo Road, Gandun Albasa, Atiku Abubakar Road, kusa da Primary School. Sannan kuma za ku iya samun mu a cikin garin Misau, jihar Bauchi, Jajeri, kusa da Mangwarori, Tsangayar Gwani Malam Abdulrahman mai Ke ce sanadin farko sannan ke ce sanadin komai.
ki yi ƙoƙari ki sanar da ni abin da nake nema tun muna mu biyu da ki. Idan ba haka ba ko zan sa a ɗauke ki. Yawwa, yi sauri to ka bashi. Na 300 ka yanka? Na yanka. Wayo ka je wajen Halira ko? An samu zuwa ba aiki ne dan yawa a wurin shi yasa. Ka te fushi ba. Ake ya za a yi ga ai sai a hankali. Ka tambayi wancan na nawa shi kuma. Zuba mai ina zuwa. Awwal. Barka da zuwa yalla. Ya aka yi ne? Lafiya na ganka da sassafe ba lokacin da ka saba zuwa ba. Allah bai ai dole ce ta saka gani. Dan na kira wayarka ba ta shiga. Wannan ba. Wannan dalilin shine yasa chief ya ce dama a tuntube ka saboda an san komai zai tafi yadda ake so. Thank you. You're welcome sir. Thank you. Zan je in duba a hankali. Shikenan sir. Yawa. Thank you so much sir. Ka dade baka sa an dauke ta ba. Nace ka dade baka sa an dauke ta ba. Zaka sa a dauke ta sai ka ce wani gwanjo? Wani da ka sa a dauke ta? Tukunna ma malam wai kai waye da zaka zo kana gaya mahaifiyar mu maganar nan wata magana ma ka ji fa wai zaka sa a dauke ta. Yayi. Na lura da yanzu kika tashi daga bacci. Baka da matsala da wannan. Ma'ana ko sallah ma baki ba kenan. Shi ma bai dame ka ba. Zaki iya tambayan mahaifiyarki abin da ya faru tun daga yanzu da safiyar nan har zuwa faduwar rana. Za ta yi miki bayani, zaki ji ba a san abin da ya faru. Fetsatsiya mara kunya. Yawan zo yana so wani wai zai sa a tattare ki. Wai mama mu shi waye wannan da zai zo har cikin gidan ne na ga miki irin wa'annan banzaye maganganu. Wai Jawahir ce aka sace ta jiya. Jawahir kuma? An sace ta? To kin san sun san bani son auren. To sai suke zargi kamar wai ni na sa aka sace ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mama waye? Ni ma ina zan sani sai dai mu jira mu ga abin da Allah zai yi. Ke ce sanadin farko sannan ke ce sanadin komai, ke ce sanadi zuciya ba ta iya ɓoye komai ba. Oga ina zuwa? Akwai mota insha Allah. Allah sauri nake karfa ka sana wani. Okay. Wala nawa zan baka?
Yawwa Ikram. Well done. Ya ake ciki yanzu? Komai normal, amma da me ka fara yanzu? Daga gidansu angon nake. Sakamakon an ce mahaifiyar shi ba ta so aka yi auren nan. Haka ne, amma bai da wani alaƙa da wannan kes ɗin. Akwai dai wani tsofan saurayinta Alƙasim yana mungun santa sosai. Ya taɓa cewa Sannun ku? Yawa Kasim kenan. Na'am, Aisha. A'a. Me ya faru ne? Naga Jawahir gaba ɗaya ran ta ɓaci. Ko dan ta gane ne? A'a, ko ɗaya. Ka san an kusa bikin ta aiko? Kai ma ya kamata ka haƙura tunda Allah ya ba wa wani. Kin ga Aisha. Zai dai ba mu wani. Ai bai aure ta ba dai ko? Me yasa ka ci haka? Ba dai ina son ta ba? To ki sa a ranki tunda ina son ta. Ai auren mu gani. Aisha, kin ji abin da gayan nan ku ya faɗa? To, ni ma shine abin da nake ta tunani kenan, me yake nufi? Allah ya samu da alkhairi. Amin. So mu tafi. Haba Ikram, tintini da na zo da a ce wannan kika gaya mu. Da tuni na kusa gama kes ɗina. na sani, amma ka san cewa Alƙasim tun safe baya gari? Saboda Hafiz yana faɗa min ta kansa na fara. Ina ya je? An ce ya je dutse. Daga nan zuwa dutse kilomita nawa ne? Zai kai kilomita 288 shine lokacin da zai kai kacan. Idan dai hasashe na ya bani, Alƙasim daga nan zuwa minti 40 zai shiga dutse kenan. Ƙwarai kuwa, in dai tun da suka fara tafiya ba su tsaya ba, to hakan ne zai kai su. Kin ga bara in yi abu daya. A ina direba suke sauke fasinjan su in suka je can? To, gaskiya dai tasha guda ɗaya ce a garin nan. Bana kuma tunanin akwai wata bayan ita, ina da tabbacin ba za su wuce nan ba. Wa alaikum salam. Ya aiki ya kuma harkokin? Akwai wani suspect da muke tunanin shigowar shigarinku nan da minti 40. Insha Allah zan turo maka hoton shi yanzu nan. Ka yi ƙoƙari ka kama min shi da Allah kafin na ƙarisu. Ka amma thank you very much wallahi. Na gode sosai. Thank you so much. Sai na ji ka mu ma muna tafi. Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna gambo. Allah ya saka wa kakanmu sarkin aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, ƙanƙarar local government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media
ina yaɗa shi ko mun arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. A yanzu naira 15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana, takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake? A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a takaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma. Masu neman babbar cibiyar muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami. Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumashi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja za a same mu a area wani afu cikin resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar. Mazauna jihar Borno za su same mu a Gwange layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata. Ina mazauna jihar Bauchi za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis. Ina mazauna jihar Gombe za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma. Alhamdulillah, muna kara godewa Allah maɗaukakin sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban, Allah ya bamu baiwar da zamu baka magani zaka warke cikin kankanin lokaci. Hakanan kuma cibiyarmu ta shahara wajen bada maganin istimna'i. Istimna'i wato masturbation, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da matsaloli ne kusan guda 20 a jikin ɗan adam. Ga kaɗan daga cikin irin matsaloli da yake haifarwa. Akwai matsala ta kankancewar gaba, matsalar rashin haihuwa wato low sperm count, rashin karfi, saurin inzali, ciwon baya, yawan mantuwa da yawan kasala. Su ne kaɗan daga cikin irin illolin da yake haifarwa ga jikin ɗan adam. Hakanan kuma muna da ingantaccen maganin ciwon hanta wato hepatitis A, B, C. Duk muna ba da maganin ta wanda ake warkewa zuwa kwana 20 kacal cikin yardan Allah. Cibiyar Sha'aban muna da ingantattun magunguna da ya kama da ciwon suga da kuma ciwon hawan jini da kuma ciwon koda da dai matsala ta farfadiya ko kuma matsalar iska, sammu, ko kuma mata da suke bukatan haihuwa suka rasa haihuwa, wajen matsalar fibroid. Duka muna da ingantaccen maganin sa wanda muke bayarwa kuma a warke. Masu fama da matsalar istimna'i wato masturbation, muna da magani ta musamman wanda muka hada ta, wanda muke kiranta da masturbation smooth. Cikin ikon Allah, wannan magani da muke bayarwa na masturbation smooth, idan kuka yi amfani da ita
takan warkar da dukkanin cututtukan nan baki ɗaya. Cibiyarmu tana da ofisoshi kusan guda 2 a faɗin Najeriya, kuma muna iya aika maganinmu zuwa duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin yardan Allah. Za ku iya tuntuɓar mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 11, ko kuma cikin garin Kano, Zoo Road, karshen gadon dangi, SKY Plaza, a shago mai namba 70 a saman Beni. Cibiyar Sha'aban da Allah muka dogara a koda yaushe wajen warkar da cututtukan da yake damu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abdullahi, mai cibiyar magani ta alƙalam Islamic Medicine. Cibiya ta alƙalam ta tanadi ingantattun magunguna na matsalolinku na yau da kullum. Ina masu matsalar istimna'i wanda yake janyo kankancewar gaba, saurin inzali, sukewan jijiyoyin gaba, da yawan mantuwa da rashin ƙarfin gaba. Wa'annan magunguna su ne magunguna wa'anda muke bawa masu matsala ta istimna'i. Dukkan irin illa da matsalar da ya ja maka, insha Allah kai amfani da shi a cikin kankanin lokaci za a rabu da dukkan wa'annan matsaloli. Wannan shine magani wanda muke bawa masu matsalar karancin maniyyi, sinkewar maniyyi, kuma matsalar rashin haihuwa. Wannan magani shi muke bayarwa da izinin Allah a yi amfani da shi za a rabu da wannan matsala. Ina masu matsalar sanyi, infection, gonorrhea, syphilis da ma dukkan nau'o'in sanyi. Insha Allah wannan magunguna su muke bawa masu matsalar sanyi a yi amfani da shi a rabu da wannan matsala baki daya. Wannan magani shi muke bawa masu matsalar ciwon hanta. In dai ciwon hanta ne yake damun ka, duk irin illoli da matsala da ciwon hanta yake baka, kai amfani da wannan insha Allah za a rabu da wannan matsala. Wannan magani shi muke bawa masu matsalar sikila. Insha Allah aka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya, da izinin Allah za a rabu da wannan matsala. Masu matsalar ƙwalsa kuma mun tanadi wannan magani ne domin ku. Wannan magani ana amfani da shi ne da zuma. Insha Allah in dai matsalar ƙwarsa ce mai sa kumburin ciki, riƙewan baya, riƙewan haƙarƙari da ma ciwon jiki ko ciwon kai ko zafin jiki, insha Allah za a rabu da wannan matsala. Masu matsalar diabetes bi ma'ana ciwon shuga, masu matsalar cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV, kuma dukkan mun tanadi ingantattun magunguna domin ku. Na masu matsalar typhoid, malaria, dukkan ku ban barku a baya ba, mun tanadi waɗannan magunguna ne domin ku. Alƙalam Islamic Medicine mu ne ake wa laƙabi da sai an gwada akan san na ƙwarai, saboda ba ma yin cuta daban magani daban. Sai mun tabbatar da abin da yake damun ka kafin mu baka magani. Akwai magunguna da dama waɗanda ba mu ambace su a nan ba saboda ƙarancin lokaci. Insha Allah ga duk mai bukata zai iya tuntuɓar lambobin mu ko kuma yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Zai iya ziyartar ofishin mu da ke nan cikin garin Kano, a nan ƙarshen Zoo Road, Sheka 'yar Kasuwa Plaza, ko kuma branch mu da ke cikin garin Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya, insha Allah zai shigo. Yanzu kin gama da ciki? To mu je kawai. Ke ce sanadin farko sannan ke ce sanadin komai. Ke ce sanadi zuciya ba ta iya ɓoye komai ba. Lafiya la wallahi, yanzu lafiya. Ya karatu. Wallahi alhamdulillah. Masha Allah. Malam na zo ne domin in dan yi maka wasu tambaya. To, ni kuma? Eh. Na farko dai ni jami'in tsaro ne. Allah bai, to ni kuma me nayi? Kuma ku ne waɗanda kuke zama a nan wajen, ku ne idan gari musamman ma cikin anguwa. Gaskiya ne haka ne. Shi yasa nake neman haɗin kanka ba don komai ba, saboda dole sai da haɗin kan mutane jami'an tsaro za su ji daɗin yin aiki. Wannan gaskiya ne haka ne. Hakan shi zai sa mu tare ga baki ɗaya don mu gyara ƙasar mu. Allah sa ya zan. Ina kyautata zaton kamar an yi biki a wancan gidan. Wancan gidan ku? Tabbas an yi biki a cikin gidan.
To malam a zaman da kake a nan da kuma shigi da ficin mutane shin za ka iya gane adadin mutanen da suka yi mu'amala da gidan nan lokacin bikin nan? Gaskiya gama kallahu abu sa ka san je gidan sha'ani na haka. To na ga dai su an ga su Hafiz da Umar da su Jabir sai kira mu na sun shiga cikin gidan da haka. To kuma bayan minti 20 daga fitowar su daga cikin gidan sai kuma na ga wani da kalan kayan su Hafiz ya shiga cikin gidan. Shi ma kuma? Again. To kuma ni ma bayan minti 10 haka dai sai na tashi na shiga ban daki. Tun da ya shiga dai kai baka ga fitowar shi ba kenan. Gaskiya ban ga fitowar ba tunda ka san gida ne na sha'ani haka. Wannan ya shiga wannan ya shiga. To alhamdulillah. Na gode sosai. Ba damuwa. Allah ya taimaka. Ba damuwa. A sama addu'a. Ba damuwa mala. Yawa na gode. Allah ya taimaka. Na gode sosai. Allah ya taimaka. Yawa. Allah ya taimaka. Sai an jima. Yawa. Na yi wani rafiye. Hello Ikram. Wa alaikumus salam. Ai ina so in gaya miki Alkasim shine principal suspect namu. Domin shine ya shiga gidan bayan fitan su Jabir. Ai dole yanzu komar mu za ta koma ne akan shi. Shine target din mu insha Allah. Yanzu dai kawai ki jira ni zan ƙariso office din. Yawwa. Kai Umar daga ina? Ka gani a gajiye na tashi wallahi. Kuma ka san yaran gidanmu ba sa bari a bacci shine je nan ɗaki mai saboda je na dan kwanta na samu bacci. To ai kuma ni da Hafiz din sai neman ka muke ta yi. Hafiz kuma? Ai me zai fito da ango da sanyi safiya irin haka a Jabir? Gaskiya matuƙar ka ga ango da sanyi safiya irin haka sai dai in ba lafiya ba. To ai kaman ka sani. To ai ba lafiyan bane domin amaryan ma bata kwana a gidan ba. Bata kwana ba kuma? To ai na ta kwana kenan. Wannan tambayar ita kowa yake yi domin ba a san inda ta kwana ba, babu wanda zai gaya ma ga inda amaryar ta kwana. Ba a ma san inda amaryar ta kwana ba, amma yanzu haka jami'an tsaro suna nan sun yi nisa da bincike a kai. To ina Hafiz? Yana gida. To shi banda abin shi ya tsaye gida ya zauna ana cikin wani gagarumin matsala. A ce amarya guda bata kwana a gida ba? Kaga ina ga mu ma bamu ga ta zama ba, kawai mu je mu nemi Hafiz kawai. Ke ce sanadin farko sannan ke ce sanadin komai. Ke ce sanadi zuciya ba ta iya ɓoye komai ba. Zainab, ke ce da sanyin safiyan nan? Shigo mana. A'a ba sai na shigo ba. So. Wasila, me kika aikata?
Ban fahimta ba, kamar yaya kenan? Ashe dama zaki iya aikata haka akan Hafiz? Ban gane me kike nufi ba. Wa kika sa jiya da daddare je sace Jawahir? Ta ya nake da alaka da wanda suka sace Jawahir? Ke ko kike da shi? Dan Allah Wasila, idan kin san kina da alaka a wannan al'amarin, dan Allah ki faɗa. Wai ke me yake damun ki ne Zainab? Na ce miki bani da alaka da ɗauke Jawahir. Dan Allah Wasila, idan ke ce, ki haƙuri na roƙe ki. Ke ma kin san bani da alaka a ɗauke Jawahir. Ai ku akwai matsala sosai, tunda tun jiya aka sace Jawahir a gidan Hafiz. Ta yaya kenan? Bayan shi ma yana cikin gidan. A'a, bayan ya tafi ya je ya karɓo kaza amarci, ya zo gidan bai same ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am? Waka dawo cikin gidan in ji mama. To ina zuwa. Hafiz. Ashe al'amarin abin da ya faru kenan. Wallahi Umar. Abin da ya faru kenan wallahi. Jiya mun yi ta trying number kuma unfortunately number waya a kashe. Haka dai muka hakura. Kasan da yake jiya na gaji da yawa ne. Shi yasa muna komawa gida na kashe wayan nawa na samu na kwanta. Don koyo da safi saboda hayaniyan yaran gidanmu sai ɗakin Yusuf na je na samu na kwanta. Amma anya baka ganin akwai hannun alkasun ko a cikin lamarin. To, ka san dama yanzu na je na yi report kuma sun ce insha Allah za su yi kokari su duba abin da ya dace akan wannan al'amari. Shi kuma alkasin kuma na ji an ce ya yi tafiya amma dai to ya ce ya yi tafiya amma za su bi shi a can. To Allah ya bayyana mana. Amin amin Allah bayyana mana. Amin ku shiga ciki. Bismillah. Lafiya na ganka kana ta sauri ina zuwa haka? Wallahi matata ce ta sauka. Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba. Amin amin aboki. Allah ya samu adan shi. Amin amin. Amma ku abokina ai ku bangaren haihuwa ai ku ba baki bane a wajen ko? Ai ka sani Allah bai azurta da haihuwa ba. Kuma mun je asibiti ni da mai ɗakin nawa duk an gwada mu amma kowa lafiyarsa kallar haihuwa ce dai kawai bata zo ba. Kun jarraba na gargajiya kuwa? Kai da Allah ina gaya ma mun je asibiti an auna kana mun wani maganar gargajiya? Ni dai na baka shawara ka je ka jarraba. Shikenan. Akwai lambar Dr. Abubakar Abdullahi. In Allah ya yarda in kuka je za ku dace. In Allah ya yarda zan jarraba. Tunda sai an jarraba akan dacewa. Ko dai addu'a ta Allah ba mu sa'a. Shikenan ba damuwa ka tura mu. Okay. Assalamu alaikum al'ummar duniya musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran kasashen duniya ga baki daya. Har kullun sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauki ga al'umma. Ba shakka gani ya kori ji.
babu cutar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ba tare da maganinta ba. Idan ana maganan ado, da uba ake ado. Amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam. Musamman masu ɗauke da cutar istimla'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Ko kun san matsalar rashin haihuwa da ake samu a cikin al'umma? Ba matsalar ƙwayoyin halitta bane kawai, kamar yadda ake tunani. A da kuwa har mun cire rai sai gashi an bamu magani, alhamdulillah. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri. Shin ko kun san yawan aikata istimina'i yana haifar da matsaloli kamar haka? Aikata istimina'i yana haifar da kumbarar 'ya'yan maraina. Haka zalika yana shafar jijiyar da suke da alaka da fitar mani. Yakan sa jin zafi wajen fitar fitsari. Yana kuma rage karfin ɗa namiji. Sannan daɗin daɗawa kuma yana rage kaifin kwakwalwa, yana rage karfin gani, sannan yana kawo ƙaramar hauka. Uwa uba yana sa rashin haihuwa. Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauki cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah. Wannan shine cibiyar Alhabib ta dage wajen zaƙulo muku magungunan da za ku sha ku warke daga waɗannan cututtuka da izinin Allah. Muna garin Kano, gandun Albasa. Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20. Yana kallon inda ake sai da raguna. Ta bangaren mutanenmu waɗanda suke kasan Saudiya, muna da wakilin matan. Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke. Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci. Na yi shiri akan wannan gayan sosai, kuma ina da kamshin nasara a cikin jikina. Wannan wani irin rashin hankali. Makawan ina ne kai? Kana tafiya baka kallon inda kafar kai ke takawa? Ko dai kai kurma ne? Wai kai baki dajin ina ne? Ya za a yi kayi wa mutum laifi sannan kuma ka tsaya kana kallon sa? Taro nake so in ji, kuma a wannan taron da kayan da na saka da abin da na hau ba na son wani sake yi su. Ai idan manyan mata irin su Maryam ya kamata a samu sanyawan albarka irin. Tabbas sarautar da masarauta ce wadda kaɗai zai ke ci. Tun daga nesa da na hango sai da na juna a cikin zuciya. Amma saboda taurin kai irin na ce bari in zo jarraba sa'ata. Ka iya tsara zance, tamkar wani marubucin littattafan tarihin masarauta. Ka fita daga ido na ka kiyaye, domin ni ba sa ka kamci. In ba haka ba duk abin da na yi maka, to kai ka jawo kanka. Wallahi ki aji wannan dogon burin naki a gefe. Karfa ki manta a cikin kauyen nan ne aka haife iyayenki kuma har aka haife ki ke ma kika zo kike rayuwa amma shine kike zagin shi. Shi yasa tun farko nake ce maka ka fita a harkar ka fita a harkar ta ba. Domin ita babu wata rayuwa da take hangowa kanta sai ta bari. Sai ka ce tare da babanta aka tsara fito. Wannan ai bakin ciki ne Asabe. Ni dai zan so a ce ki ƙara ko da mako guda ne kafin nan jikina yayi ƙarfi sai ki tafi. Yau nawa ga wata? Talata, Laraba, yau 27 ranka. 27? Ya haka? 27 amma ba fara ganin haraji yana kinta. Kai wani irin mara hankali. Wai me yasa samarin zamani nan kuke tunanin cewa kuɗi zai iya mallaka muku komai? So ina so ka sani. Kafin ka kawo lissafin kuɗi cikin rayuwarka ka dube ni da kyau kaga da wa kake magana. Ni wallahi abin ma da yake bani. Abu sai ka ce a shirin fim. Ko dai kana so ka tabbatar min da zargin da nake yi kanka. Zan linka miki albashi ki sau shida. Idan har ka gano min a ina take waye ubanta a cikin garin nan sannan da suwa take. Idan ka kai ɗan banki suna biya maka bukatun da kake. To a yanzu abin ya canza. Hello, waye? Ashe dai ina da ke. Ƙwarai kuwa, kuma sannan kina da ke. Ni dai kawai tsoro na guda ɗaya ne. Kada mu je ki haɗa mana aslan akan titi domin wannan fararen kayan da na sa ban shirya wa zuwa asibiti. Abin da ya sa ka gaban siyo wannan motar ba, saboda irin wannan motocin su ba ba din su ma wahala yake. Idan ka lura da irin motocin da nake siya, duk motar da siya na fi son irin motar da su ba din ta ba zai wahala ba. Yau zan tuka motar aro ta ƙarshe a rayuwata domin kullum ba zan